me fa wani gara na samu jin giya ka dan Allah ka samu waje ka zama Allah gama wannan sai ka gani Adam ya kuri wannan Adam ta ajin wanda a makaranta saboda chatting aka kore ta ita ce fa take ta ma yaya na wannan kina nufin kice Fauziya da ta yi silar rasuwar ɗan uwana da mahaifiyata ita ce ta kuma jefa Yusuf a cikin karba da sharri. ai da daga test ɗinka yana ne zuwa banki sai zai tabbata da kaga amfani test kenan gaskiya ne da na so kira kan ce sanar da kai cewa akwai gosu so kuma sai na gaje na kusan shi wani bari na musu ma kamar da asaki ya hanya alhamdulillah ya wasu okay file ka kawo file to motion fatan da za a samu abin da ake so ayi tafiyar kai sa wallahi dan akwai abokin aiki na I'm very sure wannan aikin naka za ta yi shi akwai zan plan da za su tsara zai gamsar da duk inda ka kai Allah ya da so ba wani abin sha Allah shi mani kira ta wani ki bar shi ba ni ciki ba kika sai ki karasa zo yanzu da ka tana zuwa dubaru wallahi wani abu kina da ya zo ya kawo aiki wanda kuma aikin daidai da wanda za ki iya yi injiniya Alasan kuma magana mana ina tambaya kun kasa magana lokacin kai sallama yi na wannan abokin naka shine Alhassan da na baka labarin shi wanda ya aure ni wanda muka yi aure ta yanar gizo-gizo ni da shi kuma ya sike ni shine ni ban san ma abokin ka ne ba lalle wannan ma akwai mamaki injiniya na lalla in ba za ka damu ba zan kuma cikin ofisin karasa sauran aikin da nake saboda ban gama ba saboda ya fi mu muhimmanci da tsaya sauraron wannan to ba da ma ji ba Alhassan injiniya anya za ta iya wannan aikin Alhassan injiniya kaka damu dan wata alaƙa ta haɗa da ita ba shi bane abin da za ka damu harkar da cewa ba ta ma aiki ba ko da dai
saki iya da zafi kuma na san ma yanzu da take kallon ka amma tana ƙarshen teburi ne dole kuma ce ta yi haka da kuma Alhassan ina maki yadda kai da ita kuka shiga wannan wata kala na wani aure ta yayin gizo ikon Allah to yanzu abin da ya kamata ka ji kai ne mu bari ta huta zuwa gobe ne ma zuwa jibi zan mata magana su kai next tomorrow da dare sai ka kira wani waya lokacin na jawo hankalin ta kuma ya ba ta insha Allah. Kin san Fauziya? Ƙanwata ce. Daga State CID take magana. Me ya faru? Tana tsare a hannunmu ne tun jiya. Me kuma ta yi? To yanzu in kika zo za ki ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yarinyar nan duk abin da nake gaya mata sai ta jawo mana wannan masifar. To yanzu ni wa ma zan kirawo in gaya masa wannan al'amari. Hello? Hello, darling. Yanzu nan aka bugo min waya daga State CID an kama. Yaushe kuma? Jiya aka kama ta. Akan wace harka aka kama ta? Akan harkar ta yanar gizo-gizo. Yanar gizo kamar yaya? Ba tana damfarar mutane a yanar gizo-gizo ba. Kina nufin harkar damfara kenan da yaudarar mutane? Abin da take yi kenan yanzu haka kudin wanda ta ci ya kama ta. Don Allah ka taimaka ka yi wa abokinka magana kada maganar nan ta yi tsanani. To yanzu da wani suna take amfani ga mun full name ɗinta da yanzu zan kira commissioner. Sunanta Fauziya Ahmad Maiwada. Fauziya Ahmad Maiwada. Sunanta kenan Fauziya Ahmad Maiwada. To ba wani abu zan buga wa commissioner yanzu. So na gama da shi zan kira ki. Okay. Mr. Commissioner, ina gajiya. Wala aiki alhamdulillah. Wallahi Mr. Commissioner kan wata aka kama a State CID. Wallahi akan harkar su ne na ta yanar gizo-gizo, harkar Facebook suna yaudarar mutane su musu ƙarya kuma ta yi ƙarya cewa ina ganin abun ya yi citira. A ba wani abu insha Allah. To shikenan, na gode. Ko ban je ba ita za ta je. Shikenan, godiya nake. Peter Airport? Ba mu na buka bace? Ai wannan yarinyar da kake ganin ta ko muguwar
wannan ba dan ciki ɗaya muka fito da ita ba, wannan shiga harkar ta ba kyau. Ba zan taɓa shiga cikin al'amarin ta ba don komai ba, dan yanzu duniya ta zama sai kana da shi ake da kai. Idan ba ka da shi to kai ga yanzu ka koma baya gun kowa. Dan kusance maka gurguma da yake yawa titi ya fi ka. Mafita kuma kamar yaya? Kaman gurin more rayuwa ma. More rayuwa? Eh mana. Ba za ka zo mu haɗu duka mu tsaya mu nema kan mu da duka ka tashi. Dama shi yasa ban so muka da mutu. Ha ni ina tunanin ai ɗaya miki. Ni ina tunanin cewa duk we are friends. Amma tun da haka ka ga abokina da Allah tashi kai. Ga hanya na. Ba fa dole muka yi wa juna ba.